da hujja la tawallaw to za su kawar da kai wa hum mu'ridun ba dai za su karba ba. kaga kenan ji ya kasu kashi da haka malamai da suka yi nazarin ayoyin alqur'ani suka ce alaƙar mutane dangane da alqur'ani ko wahayin da Allah ya saukarwa manzon Allah iri hudu ce ta fuskar saurare ko dai waɗanda kwata ba sa saurare wannan hasmi wa junan sa wasiya wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun suka ce karku saurari wannan alqur'ani sun yi wa junan su wasiya kan haka kada a saurari alqur'ani to akwai wanda qur'ani baya da rabo a cikin rayuwarsu awa 24 cikin yininsa baya iya sauraron alqur'ani ko qira'a zalla ko hada da tafsirinta da bayani da sharhin abin da qur'ani ke cewa kwata baya saurare. kashi na biyu cikin mutane waɗanda suke saurare amma ba sa jin abin da qur'ani ke cewa sun saurara amma umarni ne ba su sani ba hani ne ba su sani ba maganan wuta aka yi da maganan aljanna su ba sa iya bambancewa halal aka ce haramun aka ce ba sa iya rarrabewa bayanin shari'a ko kata aka yi duk ba sa iya rarrabewa wannan su ne kashi na biyu cikin mutane. ubangiji yace wa masalul ladina kafaru ka masalil ladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nida'a summun bukmun umyun fahum la ya'qilun ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكلة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين ومنهم من يستمعون إليك أفأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون ومنهم من ينظر إليك أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون waɗanda suke saurare amma ba sa fahimta ba sa rarrabewa tsakanin umarni hani halal haramun kawai su dai sun ji sauti ya wuce na alqur'ani daga nan gudun sai kashi na uku da cikin mutane waɗanda sun saurara sun fahimta amma ba za su bi ba sun saurara sun gane hani aka yi a nan can umarni aka yi nan bayanin halal ne nan bayanin haram ne an faɗa musu sun fahimta sun gane amma kawai ba za su bi ba irin su Allah yake nufi da yace afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun ma'ana yasma'una kalam Allah sun ji na fahimta thumma yuharrifunahu sai suka rikida suka garwaya shi suka rikitar da abin da suka ji min ba'da ma aqaluhu bayan sun fahimce shi wa hum ya'lamun to kaga wannan kashi na uku kenan kai su ne masu rabauta waɗanda za su ji za su fahimta kuma za su bi duk abin da suka ji za su gane kuma za su yi biyayya in an ce ku yi za su yi ku bari za su bari an gane ko wa idza sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunuhum tafidu min ad-dam mimma 'arafu min al-haqq yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a ash-shahidin idza sami'u ma unzila ila ar-rasul idan sun ji abin da aka saukarwa manzo Allah tara a'yunuhum tafidu min ad-dam'i sai su ga idanunsu suna fitar da hawaye saboda imani ya ratsa saboda wa'azi ya shiga cikin kowane loko a zuciyarsu to kaga wannan ji na saurare da biyayya kenan idan sa ake nufi cikin fadin Allah ta'ala qul uhiya ilayya annahu sama'a nafarun min al-jinn fa qalu inna سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا في أي نفي دعك وإن صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم فهنا إتسي علاقة المتالي دنجني دا القرآن تفسكر سولاري ko wanda gaba ɗaya baya saurare shi yafi kowa tabewa cikin mutane ko wanda yana saurare amma baya fahimta shi ma dai sababban ne ko wanda ya saurara ya fahimta ya gane amma ba zai ji ba to wannan aiki yafi kowa ma tabewa domin ya yi daidai da yahudu allazina atinahum alkitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun amma sai waɗanda suke masu rabauta su ne waɗanda za su ji za su fahimta kuma za su yi aiki da shi Allah ya samu cikin